tunda nake a rayuwata ban taba ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya lalata da ni a ƙasa mai tsarki kafin ku yi aure kenan. Idan mun yi aure yana nufin zina kenan? Kada abin ya daure miki kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba. A matsayin ki na uwarsa. Sunansa kadai na taba ji, dan ban taba ganin sa ba. Balantana in san shi. It's all about this clean-cut version of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza. Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel? Na amince tun da ya riga ya aure. From the palace of Kwashiwa, Abno Entertainment comes another mind-blowing thriller. Mijin Biza. Na kamar kin tsaida ni ko? Ni? Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba idan ba sa so ba, don su kare mutuncin su kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana. Da ganin sarkin hawa kawai sai miya ta yi zaki. Sarki canja min topic din da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya. Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba. Don dai haka ne. Daga gobe ki je ki hada wa kanki lefe masu kyau sai ki mai lissafi. Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza. Mijin Biza. Sabon launi ko an nuna sai an saba. Dan marane na sakan munan masoya ban fita. In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Warrako in ya sakan goshi da kai ne sai fita. Duniya mai yayi da faɗa kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa wata na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka. Mijin Biza. Amma dai ki ba su hakuri. Tunda kin ga hotel za mu zauna. Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel sai ka ce wata karuwa? Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya. To a gidan nan aka fara wannan tarihin. A ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan kuma kyakkyawan tarihi bane ba. Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata. Don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne. Yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar ita tafiya ta. Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu. Allah ya isa tsakanin mu da shi. Wannan mata turare ce. Domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta aihu ta ije masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jiwo. Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu. Kin ji na roƙe ki yafe min ne? Watch how the game ends. It's Adam Izango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliu Tania, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza. Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya. Ban gaji da zaman hotel ba, sai ke da yake zaman bulus. Mijin Biza. Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sakin baka na yi gaba da shi. Ƙarya kike baki isa ba. Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta. Directed by Falalu A. Dorai. Mijin Biza. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited. Ni matan aure ce. Mijin Biza. Hitting your screen soonest.
mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni. To ko kina da wani dalili? Ina da shi. Abin da yake nema aure na gaskiya ba zai taba samuwa ba. Zan yi amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya. Ba zan sake ki ba. Ina ka taba ganin haka? Ai wannan abin da ka yi kaskanci ne akan kowace mace a duniya. Tambari ba a buga ka a banza, kowa ya jika ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, amma zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri. Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za su san abubuwa a kaina. Ba fitin yau muke tare da yarinyar nan ba. Ne dai? Ai wannan. Menene? Oh. Kamar jan baki ko? Kama ne? Injin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna ma matar. Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya. Durar ango a gidan amarya. Assalamu alaikum. Amarya, kina so ki kama mijinki da abinci. Kika yi mishi tuwon shinkafa, miyan kubewa, ki dora mai man shanu. Kina mishi bibita. Yanzu zai manta da kansa. Daji bai gama cin wuta ba ba yau fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidanku a gina kotu. Ya kamata ki san cewa da ba na son ki ba san aure ki ba. Kin ji abin da mijin ke ce? Ba da wani hakki na aure. Gaskiya ne ya mishi. Me yasa ba za ka sake ta ba? Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba. Ko me ya dalili? Ina son ta matukar so. Kunya tana cikin soyayya, shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakaya, mai hakuri ke da ribar zama da duniya. Ku cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyubar na. Mafarki ne ko da gaske kai ne zabi, idan haka ne ba da babu sauran dami. Ni dai kai na sayar a zuciya ta hubbi, idan na rasa babu mai mai mini gurbi. Na yi neman zabi, addu'a gun rabbi, ya saba mini kai hakan ya sa na yi murna. Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwangwazo. Uzuri, shiryawa Tahir Aitayi. Duk matakin da za ku ɗauka a kansa. Allah ba Maryam, mijinki yana son ki ko ba ya son ki? Yana son. Uzuri, umarnin Falal A. Gobe. Uzuri, yana nan tafi. Kai ne Musa ko? Ni ne. Ni na kashe yayi Yusuf. Ni na kashe Shamsiya. Ni na kashe Nura. Ni na kashe Innata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yanzu ma ni na yi bukurin kashe ki. Ina son ka sake ni. Ka kuma daina tsora kwata-kwata in dai kana son na ci gaba da rayuwa. Kuma daina son kowa a duniya. To ki fara kina. Ki tsane ni. Ki guje ni wataƙila kuma zan iya koyi da abin da kika aikata. Mikiya Entertainment. Lallai a yanzu bayan mahaifiyarka za ka iya kashe Zara. Duk wanda yake son ka sai ka kashe shi. Ƙarya kake yi. Zulumi. Shirin Nura Umar Manaja. Zulumi. Zulumi. Rubutawa tare da tsara labarin shirin Nasiru S. Gwangwazo. Ta yiwu ni ma za ka iya kashe ni
idan za ka samu mafita daga gare ni ina muna shi wai na ilaiha juna ko mahaifanta domin su ne waɗanda ka fi kusa da su. Shiryawar shirin Yusuf Bello ɗan kunda. Zulumi. Zulumi. Ba da umarni Aminu Sai. To me yasa ba kya ganin dukkan abin kirkin da na yi shirin na yau muke? Me ya hana ki godiya bisa alkhairai wanda na yi miki? Me ya saka matan yanzu ba su kokari kun hidimar biyar miji? Gashi abin duk da zan faɗa mata ta kunnuwanta ba su ji. Me ya saka kike hantara ta sai ki tuna gare ki ni ne miji? Amma ki san akwai ranakun na da za su zo gunki babu ji. Ki hankali da rayuwa, ki yi wa kanki garkuwa, ki cire kai a imuwa. Yi haƙuri mana, yi haƙuri. Ɓarin ku na fitilan nan. Ashe ba ku yi bacci ba? Muna jin yunwa, ta yaya za mu yi bacci? Turan da ya kike so na yi ne. Tun da safe na fita neman mana abinci ban samu ba, ya kuke so na yi. Babu wata tsiya da za ki iya ba mu, kawai ki mai da mu gurin dadinmu. Ji, bari in ƙara laluba ta ji ko zan samu mana wani abu ku ji sai in ba ku ji. Waye yake bugun ganganci a gidan nan? Ni ce. Ke cewa? Ni ce ƙawar Hajiya wacce take zuwa kullum. Ba za a bude ba. Alhaji ya ce kowaye ya zo ko da daddare ko da rana kar a bude. Saboda haka ba za a bude miki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza Alhaji ne hana a shigar da ni cikin gidan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Na mace. Lafiya lau. Da Allah ya ki taimake ni. Wallahi
kwana ɗaya da wuni ba mu ci abinci ni da yayana ba. Ki rufa mana asiri Hajiya ki bani abin da zan je in ci da yaran. To, baiwar Allah, mu ma gashi ba wani abu ne da mu ba. Sai an zo da mu ɗan rage. Nake so Allah tashe mu lafiya dan turara wa yara su ci. Hajiya ina so dan Allah ki taimaka mana ki babu. Dan Allah Hajiya, ni ko dusa ne ma in akwai wallahi ci za mu. Cikin halin da muke ciki wallahi komai muka samu za mu ci. To, ya haƙuri baiwar Allah. Bari shi zan ɗauko miki. Na gode. Allah ya saka da alheri Hajiya. Allah ya ji kan mahaifa. Amin. Na gode. Na samu mana abinci. Tashi. Hala. Na samu muku abinci. Me wannan? Kike na ruwanki da tambayar me wannan ku ci kawai. Ni da zan ci abin da ban sani ba. Kan zo ne ku yi haƙuri. Ba inda na samu abinci ne duk gidajen da na ji a rufe suke. Kanzo. Ni wallahi ba zan ci kanzo ba. Ballantana ni. Kwara da yan kwana da yunwa. Da Allah ku yi haƙuri ku ci abincin nan. Da baba ne da tuni duk inda abinci yake siya nemo mana manci. Na an faɗa miki ki mai da mu dangin mu gurin baban mu kin. Ya haƙuri na mu. Ki haƙuri su ci abincin nan mana. Ramlat! Haba. Ramlat! Ramlat! Ka ce ina zuwa ka ce. Ramlat! Mama wai an gama abinci ne. Saura. Mama ƙarya take ba abin da take dafawa. Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau? Ni nake ƙarya? Ranki gani. Kin gani ko? Kullum sai ta yi mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya. Ni kike wa haka? Eh? An tiki ya dai ba zan ƙara zama a gidan nan ba abinci ba makaranta ni dai gidan kakata zan tafi. Wayo lamarin duniya da ni da nake gardama. Ramlat ina za ki je? Ki haƙuri da Allah ka ki tafi ko ina. Kuma kin je can koro ki za su. Ki haƙuri ba zan ƙara yi muku ƙarya ba. Duk wannan wahalar da ta samu rayuwata duk saboda ku ne. Ku yi haƙuri ba zan ƙara yi muku ƙarya. Ba kya samun mana abincin da za mu ci kuma gashi an kore mu daga makaranta kuma biki biya mana kuɗin da za mu koma ba. Ki haƙuri. Ki haƙuri kin ci ki tafi. Duk yadda zan yi zan je in samu wannan kuɗin je in biya muku karatunku. Da Allah kake tafi ki bani. Menene me aka yi? Gidan mu ya zuwa ɗakin mu ya ɗaukar mana fure. Ya haƙuri bawa Allah. Allah ne ya ba ku ba. Wallahi yanda Allah ya ba ku haka shi ma ya ba shi. Ma zan ci. Wallahi ɗana ba ɓarawo ba ne ba. Kai haƙuri kawai.
Kai wuri ka fito da ita mana. Daure ta yake da ta. Jamai. To hajiya ga katifar an fito da. Ku ya hankali mana kan ku ya gashi. A banda kullo mana malam. Ai ina ga uwa za ta fi daraja ko? Ya haƙuri. Sosai. To ku kai shi gidan Inno. Inno Dilaliya gani nan zuwa. Ramlat. Ya kuma kuka damu yanzu? An koro mu daga makarantar allo ne, an ce ba mu ba da kuɗin laraba ba. Ba kuma. Ku je ku zauna ciki ina zuwa. Mama, ina za a kai katifar tamu? Kada ka damu ka ji? Gani nan zuwa, ku je ku zauna ciki. Haske biyu haska mini yayi duhu na duniya. Na kawo muku tsaraba. Bismillah, ku zo mana. Mama, ina katifan mu? Kin ce za ki ringa yi mana abin da babanmu yake mana. Kin siyar da komai namu, kuma yanzu katifar siyar ma yiwa ke kai? Ban siyar ba ai. Amma mu ya ci ba kyau ƙarya. Na siyar. Na siyar ne don biya muku makaranta. Saboda ku samu ku koma. Na san kuna buƙatar haka. Mama, yanzu kina nufi a ƙasa za mu ringa kwana kenan? Babanmu baya mana haka. Kin kashe babanmu kuma kina ba mu wahala. Ramlat ni kike gayawa haka? Ni fa mahaifiyarki ce fa. Me yayi zafi ne a? Mustapha, ya kai ka bar mutum yanzu ne, ya kai ka tafi ka bani ne kadai da yaranka. Ina ma a ce, a kira ma ce baka mutu ba, da ka dawo ka tsame ni a matsayin matar ka. Ya Allah ya fi ya da aka kawo mana agaji, ba dan ni ba, dan darajar ‘ya'yana ya Allah. Mama, har yanzu ba a gama abincin ba ne? Ki zo ki cinye ni, Ramlat. Saboda cikin gidan nan babu wata tsiyar da ta rage mana, ko ƙwayar shinkafa babu. Ba dama wata ya nisa. Lokacin bala'i kenan ya fara afuwa cikin gidan nan. Mama, ki yi haƙuri. Baba fa yana ƙoƙari a kanmu, saboda ana biyan albashi za ki gan shi da cefane. Nan da zuwa babu. Ya ma girma ne. Wasu na kama. Me abin kamawa a nan? Wannan ƙaramin buhun? Samfurin manyan wata? Wannan kariya ne da Allah ta shi ɗan sama mana wani abu na ɗan taimako. Mustapha, yau ɗin ma da aka bada kuɗin albashi, lami kawai za mu ci a cikin gidan nan? Amma Sadiya yana da kyau ki ringa gode wa Allah a cikin rayuwar ta. Wannan halin da muke ciki, jin daɗin da muke yanzu shi yake nema ku samu. Duk wanda yake neman irin rayuwar mu bai san abin da muke fama da shi. Saboda ni addu'a ta ma Allah ya cire ni daga cikin wannan rayuwa, Allah ya kawo min ƙarshen wannan bala'i da musiba. Kana cewa wai mutane suna so su yi rayuwa, mu ba su san abin da muke ciki bane ba. Kuma bari in gaya maka, Mustafa,
ba fa zan dafa komai a cikin gidan nan sai ka je ka nemo ko nama ko kifi. Saboda ba zan bari ciwon maita ta kama ni da ni da 'ya'yana a cikin gidan nan akan rashin cin nama. Haka kawai. Kai ciwo da kai. Baba ka hani da ba ne za a dafa. Wannan gidan rediyon kullum shiri ɗaya malam Abubakar, kullum shiri ɗaya. Ala Abubakar kwatar nan fa da ka yanka ta jiya wallahi ba ta auki. Ya kamata a ce ta faka in an dafa ta. A'a, wa alaikum assalam. Sanda zuwa yau kai ne a gurin namu? Wallahi. To ya iyalin? Alhamdulillah. Masha Allah. Da Allah taimakon nan dai da aka saba za a yi. Da cewa akwai wani nauyin akabo, akwai wani bashin lafiya ba. To, ya masa ba za a hana ta ba. Yanzu na nawa kake so? Tun aka bani 300 ina ganin aka hada da wancan bashin kaga ya zama 1,100. San da huta. Ya kama kashe. Sana gode. Ke wace irin wawiya ce? Wace irin wawiya ce ke mara hankali? So nawa ina gaya miki cewa duk wani abu na sha ba na son abin da za a haɗa shi da caffeine. Ko so ke ki mai da ni ɗan ƙwaya? Abarban da citta na haɗa maka. Ba neman kamfani ba. Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi. Na lura da cewa so kike ki kashe ni. Shi yasa kike zuba abin da zai iya kashe ni. To wallahi sai ki riga ni mutuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wai waye ne? Wake mun sallamar isa ne. Oh, ashe kai ne. Kai kake da kwala mun sallama. Allah dai ya sa lafiya. Lafiya lau, na wuni. Lafiya. Allah ya sa yaya Mustapha yana nan. In yana da mai za ka yi mishi. Kawai ina son ganin sani. Assalamu alaikum. Masha Allah, ga ma yayan nan na yaro. Malam ya. Sani ya gida. tafiya lau. Kai ne a tafi? Eh. To. Zauna ko? To, masha Allah. Ba za ki kawo mishi dan wani abu.
Abu kamar me? An abin da za a ɗaurin tauna. Ba komai. Duk abin da kake tunani a gidan nan babu. Komai ya ƙare. Ruwa to ba shi ruwa. Babu. To ya malam barin nema ma da kofi. Ka bar shi kawai yaya. Yanzu ma na sha ruwa a hanya. To ya jikin Sabir? To da sauki yaya. Wannan sakamakon gwaje-gwajen da aka yi masa kenan. Pneumonia ne da typhoid suke damunsa. An rubuta kuɗin magunguna amma babu kuɗin saya. Shine na ga cewa kai kaɗai Allah ya nufa da rufin asiri, shi yasa na ce bara na zo ka taimaka mana. Har nawa ne kuɗin maganin? Naira 1,500. Musa babu wannan kuɗin a tare da ni. Amma ina da 500 a ce a fara siya masa wasu in ya so idan gida bai koshi ba za ka yi dawa? Ai ni ma ɗana ba shi da lafiya. 500 ka ce ya rage maka amma za ka cire kowa ya je ya ji da kansa. Ki daina yin abubuwa irin na marasa hankali marasa tunani. Karfa ki manta cewa Musa dan uwana ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya shi. Ga lalurar ta zo masa. Ta Allah ki bashi wannan kuɗin da je neman magani. Ba zan bada ba. Ba zan bada ba yanda ka ji ni. Rabonka da ka cire 100 ka bani. Tun yaushe ne? Ka dau 500 ka ba mu wani. Kuma ba ka so in yi magana. Shin ba namiji bane ba shi? Ya je ya nema, kai ba nema kai ba? Shi ma ya je ya nema. Ba na son mai tura bahari gaban mutane sariya. Wannan ba daidai ba ne. Ai sai kai, yadda na ce maka ba zan bada ba. Ai na gaya maka kwanakin baya na ɗan bashi atamfa. Ban gama biya ba kuma na gaya maka kace babu, baka da shi. Da yanzu 500 ɗin nan zan jan basu. Ka ga yayi Mustapha. Ka bar ta kawai. Zan je wani gurin da nema. Musa. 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 Kana da wanda ya fi ne da ka zo ka faɗa min larurar ka akwai wanda za ka je ƙara faɗa wa komai. Ka yi haƙuri yaya. Ba na so na haifar maka da matsala a cikin gidanka. Na san halin Sadiya za ta iya aikata komai akan wannan magana. Ka je ka sai da ka sai magani. Abin da ya rage ka je ka yi shiga. Na gode kwarai yaya. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Kai kenan in baka da aiki shikenan sai ka ajiye wannan mashin din nan da take bakin kiyama shikenan sai ka dinga wankewa. Ina maka magana fa. To Mustapha
wannan ai ba aiki ba, idan kana son aiki ga wanke nan sai ka yi mini shi. Kaga gaba ɗaya ni a gajiye ma nake yau. Tun yaushe ne rabon ka da bani kuɗi in je in sayi ruwa? Haka kawai za ka yi min albazaranci, za ka yi min da ruwa ne? Yanzu ne ke wannan ihu kamar yaron ki, ni fa ba yaron ki bane, ba mijinki ne fa, ni fa ki ringa sanin yadda za ki ringa magana. Ni fa mijinki ne. Ka je ka nemo ruwan da za ka wanke ifan ɗinka. Baba na je na ebo maka ruwa kai. Waye sa bakin ki? Ba za ka ji ko ina. Ku tashi min daga nan. Shirya za mu je gidan Alhaji Nazira ya tare a sabon gidan marasa, za mu je mu masa wannan. Allah! Oh! Arziki kashi, ina ma ce ni ce Safina. Kai kuma ko kunya ba ka ci ko? Kalle ni nan. Ga gida kuka tashi da. Amma gashi nan yanzu shi ya zama shararren mai kuɗi, kai kuma kana nan Allah ya haɗa ka da wannan tsinanniyar mashin. Alhaji Audu. Nauni. Lafiya ina gajiya. Ya gida. Ya aiki. Kwana biyu. Lafiya su. Hajiya. Saudiya. Hana. Ina hajiya ina wuni. Ya lafiya don. Ya yara. Hajiya manyan gari lafiyar su kalau. Hajiya ana ba jin daɗi ba. Kin ga daula? Haka kike faɗi kullum, ki ba kya ganin rayuwar da ke ciki sai ta wani. Ai jin daɗi yana wajen ki Sadiya. Hajiya Safina kenan. Ke dai magana kike yi. Kin san me muka zo yanzu? A tsohon babur ɗin Mustafa muka shigo nan gidan. Kuma ki ce wai wani abu? Wallahi ba wani jin daɗi yana wurin ki. Ke da yanzu ke ce kika ce za ki je gida sai dai a haɗa ki da katuwar mota a aje ki a bayan mota kina jin daɗin ki ana jan ki. Sadiya ke ne. Safina. Na'am. Daga yau ki gaya wa babanki cewa kare kara zuwa ofis ina maula. Duk kudaden da kike sa da ke gamsu bai shesu ba har sai sun kara hadawa da zuwa ofis ina maula. Babana kuma Alhaji. Shi baban naki. Kawai sai ina tsaka da aiki
sai ya zo a gaya min wai gashi na ya zo gaishe ni. To ki gaya masa daga yau ba na son gaisuwa. Ba na so. Zan faɗa mishi kai haƙuri. Ina wuni Alhaji? A'a. Sadiya ke ce? Wallahi. Ina wuni. Lafiya lau. Ashe an bude gidan mai. To Allah sanya alheri. Allah ya sa a fi haka. Amin sun mai. Kadai da mai gidan naki. Da shi na zo yana waje. Okay. Safina, kin ga mijinki kuwa? Kin ga kayan da ya sa? Yadda kika sadar sarki? Na jin daɗi. Amma wallahi Sadiya kina bani mamaki. Yanzu ba kya ganin abin da ya min a gabanki? Wallahi rayuwar ku ta talakawa ta fi burge ni. Kafin Nazir ya yi arziki, aurenmu yana zaune lafiya kamar naku. Amma tun da Nazir ya yi arziki, ban da kwanciyar hankali. Gani yake ma kamar taimako na yake. Ki ji yanzu abin da ya faɗi, wai in gaya wa babana kada ya ƙara zuwa maula wajen shi. Kai, gaskiya auren ma mai kuɗi masifa ne. Ba wani masifa. Wani masifa. To in ma ya zage ki, ya miki duk abin da zai ke bari ki ci. Hajiya Safina, idan fa zan ci mai kyau, in ci nama, in sha madara, in sha lemun kwali, in gama to in ya zage ni sai me? Zagin yana fitowa ne a fatan mutum? Amma talauci fa ana hango ka an gan shi a jikinka. Yanzu dan Allah, kalle ni, kalle kayana, kalle ki, yau ba sufa ba, leshi, menene duk kina da shi, na ruwanki da zagi. Sadiya kenan, ba za ki gane ba. Bana yin shiga mana daga ciki, ko zan samu ɗan kayan daɗi nan. Na ɗan more kafin koma gida. Sadiya kenan. Shiga. Kai dai kullum idan ka zo ba za ka shiga ciki ba, ka rika tsayuwa a waje kaman bako. To an so ke kashe min zuciya. Mu je ciki da Allah. Ba exam ba. Ai abin da ya kawo ni zuwa ne in maka murna. Kuma na riga ne maka. Tunda bukata ta kai na zo gani. Ai ina ganin babu komai, ba sai an shiga ba. To. Shikenan, inda ka ji haka. Ni barin kama hanya dan wani meeting nake so zan je attending yanzu. To sai zuwa kuma can dare maybe zan dawo gida. To babu laifi to. Allah ya sa alheri. Allah ya tabbata mana. Nagode. Yau da Allah zo mana. Lafiya lau da Allah ki ce da Sadiya ina jira. Magana. Kin san wani lokaci ko idan na yi zurfi cikin tunani sai ina mamaki. Yin ji Alhaji Nazir ya yi kuɗi. Bai bar Mustapha. Saboda ya ga gaba ɗaya tare suka tashi. Kuma dai haka ne. Saboda ka ga lokacin Alhaji Nazir shi boko ba ta dame shi ba. Amma wannan ya aji wai shi dole sai takarda. Ga shi ko takardar tana nan tana ta wahalar da shi. Ya yi boko amma ba ta damu ba. Sadiya kenan. Ni ba na so kina yin wa'annan maganganu. Shi fa arziki da ke ganin shi ne na Ubangiji. Kuma Allah ya sani. Zai iya yi. Insha Allah. Yanzu ni ba kya gani nan? Ga arzikin Allah ya wadace da shi amma kuma ba mu da ƴaƴa. Ai dai akwai arzikin ko? Salamu alaikum. Anti, baban Sarafat ya ce ki zo za ku tafi.
Dan koma kila ki ce mishi ban gama abin da nake yi ba in ya gaji ba zai iya jira na bai tafi. A'a Sadiya. Ki ne in haka dai da ki. Shi ku tafi. To me a hirin? Min dan Allah da annabi banda kuma ni in dan murmure in dan sassake. Ki hakuri ki tashi ku tafi. Kin gabar na shiga cikin da kuma ki tsana ba kuma ra. Shi ke. Na gode ki tsaya. Kaga halitta kenan ko? Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai ba ka? Da roƙe shi. Shi tun da ya san ya ji da shi na roƙe shi. To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba girman kai kenan ko? Wai ke me yasa ba ki ganin darajar da dai? Ni ba mutum ki ba ki rinka sanin cewa aure. To wani irin miji yana fama da talauci? Ki rinka sanin ne mijin. Ki an ba. Ni ba saboda na fuskanci wani auren ma kaniran ne gidan ba. Ya ke ba shi kuɗi da ya huta wallahi. Talakan ma ya huta. Wani irin hutu? Wani irin hutu bayan abin da za mu sa a cikin ruwa gagaran mu ne. To ba karkari ki ce gida ne mai ɗaki. Babu. Akwai babban. Ba za babbancin fatan gobe da naki. To fatan ma za ka canja. Kuma ai ba a wani. Ka ci ƙara nuna min wani gida. Wai fatan. Kai kana tunanin cewa wai akwai mutane. Ba kya tunanin na gidan. Wani irin gidan haya ne, gidana ne. Amma dai kowa a ɗaki ce kuma ba ɗaki goma a gida. Babu, ba wuta ba komai talauci ne. Ina za ka tafi da ni ne? Na ga ba mu bi hanyar gida ba. Gudun fa inda zan je mu gaishe. Ba fa zan je ba. Ba zan je gidan inna ba saboda baka gaya min ba. Dan me ba za ka gaya min inda za ka kai ni ba? Gidan inna ne in zani sai na faɗa miki. Ba zan je ba. Ni rabona da in je ni garin namu in je in gana wa iyayen. Rabona da can tun yaushe ne. Ba zan je ba fa zan je in hau mota ne in wuce. Da sauki. Dole sai an kuma su. Ka san ciwon talaka yana zuwa yana tafiya. Ka yi hakuri kawai ka ji da nauyin da kake yake bisa kanka. Shin kuwa Sadiya tana garin nan da yaran nan? Wallahi ni ma abin da nake magana kenan yanzu. Amma za su mutu makaranta kwanan nan isa sai in kawo miki su su kwana. A'a ba sai ka kasu ba. Ni da kaina zan je in digo jikoki na. Ina lamarin Sadiya ne ni na rasa me ke da mutum. Abin nata kullum gaba yake kare. Ina iya kokari na. Abu naira 100 ba ni iya kashewa in ba na tuna da cewa suna gida su ma za su tuna. Tun da na fara aikin wallahi iya kokari na nake ga ina kyautata musu. Amma kullum abin nata gaba yake kare. Babu kare ni. A rashin godiya. Ban san me ke da mutum. Shi ne nake ganin ko dai haƙura zan yi kawai. Ka yi haƙuri. Abin da nake so da kai. Ka ci gaba da yi mata nasiha. Ka san al'amuran nata har da ƙuriciya. In kana yi mata nasiha wata rana za ta bari. Ma inda kin san Sadiya ba za ta ji nasiha ba. Duk yadda abin kike zaton ta wuce ba. Abin na ta girma yake kullum. Abin da nake so da kai
duk aure wanda aka ce akwai 'ya'ya a tsakani sai ka haƙuri ka ci gaba da yi mata nasiha, wata rana za ta bari insha Allah. Yanzu ka tashi ka shiga, akwai nan gehen gadona akwai kwaɗan ramana na sai ka ɗauko ka ci. Ankul ɗin makarantar boko mu wai ya ce in dai ba a kawo kuɗin boko ba wallahi sai ya koro mutane. Ramla ba na faɗa mai ki faɗa musu ba me ya faru? Na faɗa musu mai haka suka ce wai ba su yadda ba. To tun yaushe ake yin ƙarya? Mama, Abba ne fa. To in Abba ne fa, ashe fa babanku baya ƙarya ko? Mana, ga kayana wallahi ni ma a gace nake. Sai ka taimaka ka wanke mana ku gaba daya tunda ka haɗu da na yaranka. Amma tun da nake kiran ki zo ki bani sabulu ki bin magana. A lokacin a gajiye nake ina kwance ina son huta. Kuma na san halinka in ka fara kiran mutum yadda ka san makaho za ka yi ta kiran shi ka kira shi in ya fito ba abin da za ka gaya mishi sai hirar banza. Shi yasa ban fito ba. Ganin haske sai duhu wayo duniya. Yaran nan, me kuke ci ne wai? Baba ne ya to mana da abincin da ake raba a makarantar su ta tsotse kuma daman yunwa muke ji. Mustapha, abincin ta tsotse ‘ya'yana suke ci? Bani shi nan. Wai dan Allah dan Allah me yasa kike mun wannan rashin mutunci ne? Akan menene zaki ringa yin irin wannan? Ba daidai bane fa. ‘Ya'yana, Mustapha, ba za su faci abincin almajirai ba. Malamin mu kuma makarantar Islamiyya ya ce a daina zubar da abinci. Idan zaki rashin mutuncin ki daina yi a gaban yayanki. Dan wannan ba wani abu bane illa kina koya musu muguwar ɗabi'a. Muguwar ɗabi'a ta wuce wacce ka ɗora su kanta. Barin su da yunwa da kake yi. Idan da gaske kake yi, ka ɗauke su mana ka sa su a makarantun masu kuɗi. Ka dinga kawo musu kaji da abubuwa masu daɗi. Ka ɗauke su ka saya musu mota su dinga yawo suna jin daɗi sun san babansu yana ƙaunar su. Amma ka bi ka addabin mutane kana ce ɗabi'a. Kai, da Allah, ka bar su cikin talauci da azaba kana magana wai tarbiyya da ɗabi'a. Kai ka Malam Mustapha. Lafiya dai? Lafiya lau. Za ka ci min lafiya lau. Wai me yasa kake so ka ringa koyi min damuwa ka? Kullum da ita kake shigowa da ita kake fita. Malam Mustapha kaka ce na yi katsalanda a cikin rayuwarka. Amma bai kamata tsakaninmu kana boye min damuwa ka ba, ya kamata ka bayyana mu. To, ka san yadda rayuwar ta kasance sai abu, sannan kuma akwai aiki da nake son canja. Na je gurare da yawa har yanzu ba wanda suka tuntube ni. Ko kana da labarin wani guri da za su ɗau ma'aikata? Haba Malam Mustapha, kar ka shiga sahun mutanen da suke ganin koyewa ba bakin koyewa mana. Ka sani fa in baka samu ta hanyar kuɗi ba, koyarwar da kake al'umma kake koyarwa za ka samu ladan wurin ubangiji. Wallahi in ka biya rudin mutane za su yi ta ziga ka ne suna fusata ka. Allah yana sane da kai in baka samu a nan ba, a gaba za ka samu. Malam, amma na gode kwarai da tunatar wannan.
saboda ido na ya riga ya rufe, babu wani abu da nake hange illa in ga na bar wannan aiki. Ta ƙara hakuri. Ka san gwamnati sabuwa ta yi alkawarin za ta dubbe mu bangaren ilimi. Ina da yaƙinin insha Allah wannan ji a jikina za a yi mana ruwa. Wannan sabon gwamnati Allah ya dafa mata. Insha Allah Allah ya dafa mana baki da. Amin. A yi hakuri. Ai ina ganin ma na shiga fiye da yiwa tun da zaka na so. Wato ka san amantuwa. Yiwa ga laifin sa ne. Babban kwani wallahi. Yau kuma ne kamata ka tare ka ga mutum ya yi kyau ba san me za ta cewa kuma bai san kai magana ma wannan ba shi magana kai dai shiru kai dai kana da magana sai kuma ka san abin da abu to da ga gaida da ni ma wannan zai ba shi ai wannan abokin naka sai kai yanzu me aka koya muku makaranta kun je makaranta ga man gaskiya Kaka na kawo miki ruwa ne? Wani ruwa za ki kawo mata? Kin ajiye ruwa ne a gidan nan da za ki kawo mata? Ta goshi. Ba sai kin Kaka kawo. zan bi ki gida narkacin wannan kwaɗan mai daɗi. Ba komai ba sai kin bi ni ba zan kawo miki kwaɗa hannan gidan. Kin ji? Zan yi miki kwaɗan kawo miki hannan gidan. Kin ji? Tashi ne. To. Yaya dai? Wani abu ke nema ne? Naira 100 na ne a hannuna yanzu kuma na nema na rasa. Naira 100? Ke tashi nan duba. Tashi. Tashi bari mu tashi. Ai mai nema ya rena nazari. To. Aje ka kaɗai su. To yanzu in ba masifa ba kudin na ai ba fiffike gare su ba balantana su ce za su fita ko za su yi tashin sama. Yanzu idan kudin ke daga min wannan abin babu anya yaran nan ba ku ɗau kuɗi na ba. Ni dai ban ɗauka ba, ni ma ban ɗauka ba, ni ma ban ɗauka ba. Sadiya ko da nake zargi na ɗaukar miki kuɗi. To hajiya waye sani abu a duhu wanda yake neman abin da zai sa a cikin shi in ya ga galala aya afkawa kawai zai yi. Assalamu alaikum. Yau ke ce a gida? Wai ya na gan kan masu faruci yake faru. Kuɗi na ne ya bata a cikin gidan nan. Kuɗi na ne ya bata. Tunda kuɗin nan ba kafa gare su ba ai dole in san waye ɗauke mun kuɗi na. To menene yake faruwa? Sai aka ce ya ɗau kuɗin. Ni na sani ne. Ai da ma mutane nawa ne a cikin gidan. Ke Sadiya ke. Idan kina cin kasa to ki kiyaye ta shuri. Me nayi? Daga faɗan gaskiya? Mahaifiyata za ki involve cikin wani iskancin da kika zo da shi yanzu. Ba ki san cewa zaman ta kike yi a cikin gidan nan ba, ba dan ita ba wallahi da tun na yi son da nan. Ka fitar da ni mana, kai kana tunani idan ka fitar da ni da kai wata tsiya shi a cikin gidan naka, ka fitar da ni ai taimako na kai. Kai ka. Alita, rabu da ita. Ko ba komai ta ci arzikin 'ya'yanta. Kai haƙuri, rabu da ita. Kaka biye mata ai haƙuri kyale ta. Ni dai naira 100 ban ɗauka ba. Ba ita ce waccan ba? Allah ya tsare mutum wallahi saboda ni ba asara zan yi ba dole sai an biya ni da ya fata. Kai haƙuri, ka rabu da ita. Ni ba baƙuwar tsanani ba ce ba. Ka gane? Kai haƙuri, ka ta haƙuri. Ni na taima gida. Sai an ji mu. Kaka zan bi. A'a, zaman ka gidan ku zan kawo maka halawa. Gare. To gida ya. Jiya ni kam ki taimaka mana, ki rufa mana asiri, ki fitar da mu daga cikin wannan talauci da azaba da nake ciki. Dan Allah ko aron kuɗi ne a bashi ya jinga juyawa. Hajiya a hankali ya biya shi.
zan iya daga Dubai a'a China ko ina ne ni zan iya zuwa ni kawai a bani wannan kudin in je in juya kudin na in fita daga cikin wannan talaucin da ya dame mu tunda shi ba zai iya ba hajiya. To shi kenan na gode sosai. Alhamdulillah Allah ya kusan raba yari da barawo. Wannan talauci dai da muke ciki wannan talauci Allah ya kusan fitar da ni daga ciki. Sadiya ke da wake mana kike ta tona mun asiri. Hajiya Safina ne. Ai na gaya maka tuntuni tun kwanakin baya na gaya maka cewa ka je ka samu Abdu Alhaji Nazir ba abokinka bane ba? Me yasa baka je ka same shi ka ce ya baka jari ba ka dinga juya ka fitar da mu daga cikin wannan talauci? Ka ki zuwa. To bari ni ka ji. Na fara tambayar ta kuma wallahi ba abin da zai iya hana ni na je har office din shi na roƙe shi. Ya bani kuɗi na yi jari saboda ni na gaji da wannan rayuwar na gaji da wannan talaucin da muke ciki. In kai abin bai dame ka ba kana wucewa ana tuttura ma baki ni kam na gaji. Karfa ki manta shi ma da yake da abin duniya fa ba fawayensa ne ba shi ba Allah ne ba shi. Kuma ni kullum na gode wa Allah a matsayin da ya ajiye ni na gode masa. Kuma bari in gaya miki abin da baki sani ba babu wanda ya kai mai kuɗi san kuɗi. Ya fi ki san wannan kuɗin nasa. Don haka ni ba wani taimako da zai min in ma zai taimaka ya min addu'a ni ma Allah ya bani ai ba wani sai ba shi ba. Da Allah can da Allah. Me haka me wannan wani irin magana kake yi ne? Ina dan Allah can. Kawai dai abinda ba za ka iya ka nema ba ka faɗa ba za ka iya nema to wannan kuɗin da ni tunda kai ka kasa ni zan nema da hannuna tunda kai ka kasa yi wa kanka. Dan Allah Sadiya ki fahimci rayuwa. Ki sani duk wani dan adam da Allah ya halitta akwai matsayin da ya ajiye shi. Kuma Sadiya ca nake lokacin da nake neman ki kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama ɗaya? Saboda na ga baka da niyya ne. Baka da niyyar fitar da mu daga cikin wannan masifar da muke ciki. Ko wannan ma laifi ne. To in dai wannan haƙurin da na yi na zauna da kai baka gode min ba baka ce Allah ya sanya min albarka ba ai ba za ka zage ni ba. Ina jin tausayin ki Sadiya. A lokacin da zuciyata ta buga saboda ɓacin ranki. Amma ba za ta gane wane ne ba. Wataƙila sai bayan na mutu bana duniya. A lokacin za ki ringa neman wane ne za ki zauna da shi ki ji daɗi. To waye gaya maka idan ka mutu zan tada hankali na? Ai a lokacin da ka mutu a lokacin ne zan fara rayuwata. Kuma kai kana tunanin cewa idan na rasa ka zan yi kuskure in ƙara auren talaka kaman kai? Ai wallahi sai dai in aure mai kuɗi. Ana nan kan dubi ɗakin da muke duba. Ko plaster babu. Ka zo ka ajiye ni cikin gida ka je ka kama min gida mai kyau bana da ni da 'ya'yana. Ka zo ka haɗa mu da wani ɗaki kaman akurki ko silin babu. Kwali ne fa. Ba ni da Allah ka kyale ni da ma bacci nake ji. Ciya zai. Babu komai babu silin kana zuwa gidan mutane ana an yi ruwa mai karfi sai ya shiga nan jiki. Kana kai nan. Ga gida ka tashi. Amma tun da yanzu shi ya zama shararren mai kuɗi kuma makana Allah ga wannan tsinaniyar mashi. Da sa su a makarantu masu ka dinga kawo kaji da abubuwa masu daɗi ka ɗauke su ka saya musu mota su dinga yawo suna jin daɗi saboda baban su yana ƙaunar su amma ka bi ka addabi mutane kana ce da tarbiyya da biya bisa alkhairai wanda nayi miki me yasa ka matan yanzu ba su kokari ai a lokacin da ka mutu a lokacin da zan fara rayuwa kuma kai kana tunanin cewa idan na rasa ka zan yi kuskure ƙara aure mu talaka kamar kai sunana barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa. Sunana barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha.
ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi. Kotu ta baki dama barista. Kana da kwakwaran shaidu da zai iya kubutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka? Mata ta ce shaida. Mata ta ce shaida. Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bita ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri. In life, we are bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida. Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa. Mia Enterprise bounces back with a show super hit. Mata ta ce shaida. Bai tabbatar cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba. Yana da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma. Ya bai girma mai shari'a har yanzu lauyan gwamnati. Ya mai shari'a. The deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida. Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu. Da ni da mahaifiyarki wa kika fi iko da shi ki gaya masa janye. Haka ka faɗa? Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye. Mu zuba mu gani. The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction. Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina. Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi. Ki shiga titinki. Idan ba haka ba wallahi gare ki je a cikin gina gami. Gaskiya Alhaji bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba. Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it. Ya rata fito mana da Anwar fili mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini. Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal. Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren ba don ransu na so. Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe. Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba. Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba. Shashashan banza shashashan ka je ka sake tunani ka ji na gaya maka ka dauke ni ka kai ni wani kango ka ce zaka auri yar gidan. Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce shaida. Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba. Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awwal M Sarki. Mata ta ce shaida. Ni a guri na abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da barista Sa'ad. Assistant Director Murtala Balala. Zargin da ake masa ya tabbata a kansa. Shi ne abin da ya ba. Directed by Ali Gumzak Sak. Mata ta ce shaida. Ni maraya ne, amma ba rabon maraya ba. Tun na ƙarami nake rike da kaina har yau na koyi sata, fashi, ta'addanci. Duk wani abu da zan yi ci da kaina ina yin sa. Ina girma, ina ƙara ƙwarewa a wajen sana'ata ta sace-sace na zama cikakken ɗan fashi. Nakan kashe mutum ba na jin komai a zuciya. Da isa ba koyi aiki mai kyau ba, koyi halin bera ba ta kamsata. After a long break, the charismatic super actor Ibrahim Meshinku back on track in and as Ahmad. Matsalolin kuɗi da muka samu wanda muka nema ba mu samu. Kamun mishkilar da aka samu ne ba su gama. No mishkila in this company. But I don't have time. Who is next South South? Mr. Chairman, sir. Go straight to the point. Ban yadda ba. From the makers of the super hit movie Gudanjini and Anissa Yari Productions comes another mind-blowing movie. Soyayya da kiyayya wanne ne fiye a duniya? Saboda na fara tunanin kamar babu mai sona a duniya. Ina son ka, ina tsananin ƙaunar ka. Duniya tana bani tsoro Jamila.
It's all about one package, full of money, drifting, wandering, and roaming from possession to possession. Ahmad, it's a game of fortune, battle for supremacy. Winners never quit, and quitters never win. Kana kwance kana yaro jariri na tara kuɗi. Kada la ko mutane da. Na rasa da Allah Alhaji ba laifi na bane. Kana ganin mutane ko karisma ba tare da su da looking irresponsible ba kayan arziki ka ba su lugo mika. Dan ka dade ni ma wallahi dan naga da ida sani ne. Lalle kana son wannan kyakkyawar yar ta. Ko ciniki ba bai ba har ka amince. Featuring Aminu Sharif, Shu'aibu Lawan, Shema Usalis, Baballa Hayatu, Nura Imam, Rukayya Dawaya, Tukur S. Dugaji, Suleiman Alaka, Baba Ari, and above all, Ibrahim Meshuna. Kai fillo, me wannan? Bindigas. Ka san tafi kibiya ko? To saboda haka ka aje ta. Idan ka faɗa mini gaskiya ka tsira, in kuma ka faɗi ƙarya to ni da kai. Ina neman wata yarinya ne yar shekara 10 zuwa 12. Ka ganta? Aradun Allah ban gani. Where is the girl? Ba na son kwaci ku zara hannu. Ahmad, screenplay Yakub M. Kumo. Ahmad, producer Tahir Aitai. Ahmad, story and directed by Muazzam Idiyad. Ahmad, reaching your way soonest. Dukkan abin kirkin da na yi shirin na yau nake, me ya hana ki godiya bisa alkhairai wanda na yi miki, me ya saka matan yanzu ba su kokari kun hidimar biyar miji, gashi abin duk da zan faɗa mata ta kunnuwanta ba su ji, me ya saka kike hantara ta sai ki na gare ki ne miji, ake san akwai ranakun na dama za su zo gunki babu ji, ki hankali da rayuwa ki yi wa kanki garkuwa ki cire kai a ɗibuwa.